المختار آل داود مري وكل وجزئي فا وسري ومظهري آل لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله إذا جاء ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرأى ومنزلي آل مذاقكم فهو أمري مذاقي ومسكيني الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله وأذكره عند الأبيب ولا مقام لأنساه وقت النبي المقدر الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لست أرى مستحسنا غير وجهه وليس جمال غير وجه المدسر الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله وأذكره عند حبيبي ولا أقوم أنساه وقت النبي المقدر الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لست أرى مستحسنا غير وجهه وليس جمال غير وجه المدسر الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله مرادي كون المصطفى عين عينه وإلا فموت في شوكة لأسري الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله مرادي كون المصطفى عينه وإلا فموت في شوكة لأسري الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله ولولا اهتزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كلها مبصري الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله ليت رسول الله كان مصهرا لبرهام نارا خالدا كل مسهر الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله وليت يوما كنت شربة مائي وأعمل كاس للبشير المنور الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. وليت رسول الله كان مسائرا لبرام نارا خالدا كل مسائري الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. وليت كالسبطين عدلين فوقه وليت كالصديق ليت كجعفري الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. وليت كالسبطين عدلين فوقه وليت كالصديق ليت كجعفري الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد
محمد رسول الله الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله الله ta rana
kekida ya haka bai makwautan gidan ba ne faruwa rana haka na makwautan gidan ba to ku lura wani abu ya faru ya zama mutane gidan sun tafi makwauta za su je gudu da gudu lafiya lafiya ko ne ya faru kawo makwauta su ke kai kawo har abin nan ma waɗanda yake mutane gidan su a ainihin wani ta ba mu ku shisa nan annin ba ce man a kada wa kada ku ya mutu wa wanda ba mun warwace in zai ci abu shi kare ci ya mutu shi kare ran da zai bar duniya wanda zai ba shi ruwa maka ba shi ya sa ruwa babban abu ne girma makoci babban alheri ne sa'annan kuma zama ana zantuttuka wanda zai da hankalin bayan Allah zuwa ga Allah babban alheri annabi ya ce kullu bid'a dalala wa kullu dalalatin binnar dukkan bid'a wala abu ne bid'a wani abu ne bid'a abin da yake ba shi aka kirkiro shi ana yi dukkan kuma ainihin bata abin da aka kirkiro Allah bai faɗi ba Qur'ani bai faɗi ba wai wuta ne bata ne sannan wanda ke yin ta zai biye shi game da wuta Allah kiyaye annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama wanda ya sunan ta suna mai kyau yi dini a cikin addinin gatawa yana da sakayyar ta yana da sakayyar wa'anda suka koyi da shi man san da sunnatar sayya'a wanda ba wai zuru hawa yi man amala da halila yau da kiyama wanda ya sunan ta mugun suna ya ainihin ana koyi da shi fi dini a cikin addinin nan ba har ya samu masu koyi da shi suna yi yana da alhakinta yana da alhakin waɗanda suka yi koyi annabi ke ma a haɗa su fi aure na haza ma dai sai mun ko waratun wanda ya kirkiro wani abu fi aure dini haza tun addinin gadawa Qur'ani bai faɗi ba hadisi na bai zo da ita ba korarren abu mace shi abu ne ka aiki to da shi annabi ya fi wasiyarsa yake za mu karu da wannan hadisi da nake ja ya yi mana amfani game da ainihin wasirci na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-wasiyatu at-tasi'atu ashr wasiya da annabi cikin tatattu da aka tattake ta na annabi Muhammad mun yi kai da 19 na tara mu yace hajjul ma'asi gudu sabu Allah والتمسك بطاعة الله تعالى سنقوم بالجمعة دقيقة بالعلم كبدي بس على الله نقدر كن كاف بكده إيه هو أكيد يك إن صاب الله ككي وسك إيه سنقوم أنا أقوم أن كده كده أنا أبي زاي نبا أبني تترى صوم الله دبير الله ديتا الله شيك دبير الله لما أبي زاي أنا أقول إن دي الله غير الله akhir sunan annabi ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ce wa zikri da yawa ambaton Allah inda za ka ji za a ce la ilaha illallah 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 la tunawa da Allah daɗi ai almar'u ma'a man ahabba kana da masoyin ka da sanin ba ka zirce shi ba bai zirce ka ba bai tuna da kai ba ba ka tuna da shi ba to ina ba ubangiji da ya halicce ka gare shi ka fito gare shi da ko to shi yasa yawan kira Allah babban alheri ga wanda Allah ya mutsa da kin haka na'am an ummu Anas an samu da uwan ana Anas ummu Anas radiyallahu ta'ala anha قالت حكتي cewa ita ta fada ya rasulullah ya kai manzo Allah sai da abin da tabbata a gare shi ausini ausini ai yunka ga ya rasulullah imin wa azin wa annabi na cikin zona haka sahabi ya ko sahabi ke ga ya rasulullah imin gargadi kai mutane sun ji da sun ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma su kala annabi ba
yi min gargadi abin da ke kusantar da ni ga Ubangiji ya Muhammad. قال يا النبي اهجر المعاصي اهجر المعاصي بودي صابون الله صابون الله القران يا كدي دغاما اكن سوره الانعام سوري دبن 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 كريا با صابون الله كريا بك جيبا بك غني بك ني كلا حسد حسد يا حسد دومين ما حسد مكيين الله ني مكيين نعم الله دومين ابين ده الله يني من تاكي ده شي kana masa fasara da waka take da wanda ya bari muna kunci kariya doko nan ka kawo nan ka doko nan ka kaina zumde Qur'an ya kidi diga ma duk katan da su fidda da baki da take cikin zaman gaba dai ka zuwa da wuka ko adda yau shi na fi kare shan giya haram amma wannan muke kidi diga ga duka mutum ya bari sabo ma'asi ne sabo Allah ba ku kullu mai iwa al'ada ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahirin at-taibu habibun nahi Allah na son mai yawan tuba yana istighfar yana gode ba abin da nake diga ga duka ba ku sauri Allah kuma wanda yake kira ba kira Allah na tuba Allah na kuma astaghfiru ba astaghfiru ba Allah ya samu yasawa Allah na'am انها افضل الهجره وي اتكي ما في بيتين كورتيوا بدون معاصي ده وسو ابابن دي كده دغدا هو شيء ما في بيتين ابابن كورتيوا وحافظي على الفرائض هذه الامه عن محمد صلى الله عليه وسلم مكياي فرائض صلوا لي غدا خمس صلوات خمس صلوات كان دعوا سو الله صلى الله عليه وسلم كالدبا مغربا نشا ايه صلاه الصبح wannan da kuka yana wuce kanka kidin da kanka cikin masoya Allah na fa inna afdalul jihad wanda ita ce babban jihadi na fi sabilillah ruwa Allah ma ya ce manin Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka hadda makiyan ba su kaunan ni ba su kaunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ku sanda daima sai su sai a fuka makamai sai su na lokacin da sallah zai ka adu kenan won karka adu ga in an yi ke wanda za su tashi a kulaka annabi sallallahu ke wanda za su zo annabi ta yi karka sallah rubaiya da su to ka ga won ga wuri ya ke ma ki Allah ma ya ce ya ayyuhallazina amanu idza laqitu fi'atan fasbutu wazkurullah ya ku wanda kai imani kai da ni kai da annabi na Muhammad idza laqitu fi'atan kuka hadu da ainihin kafiran da wurin da kusa da ku ba kusa da annabin ku ba eh ba su mutu ku zalimi da su tsaya abinda za ku yi kuma ya taimake ku ya aga za mu so na so annabi Muhammad ku aga za mu addini muta la ilaha illallah la ilaha kuma ku samu nasa yanzu aku yake ba yake ba yake ga annabi sallallahu alaihi wasallam ce iftarakat al-yahud illa ihda wa sab'ina firqa وافترقت النصارى الى 72 فرقه وستفتر امتي الى 73 فرقه كلهم في النار الا واحد يجي رسول الله يجي يهود سنك كشي كشي 71 نصارى سنك كشي كشي 72 دسنوا الامانا سنك كشي كشي 73 دكان زغا nasara na daya kare yahudu kuma daya kare al'umma annabi Muhammad daya kare dukkan su za su yi ta Allah kiyaye amin to saboda shi to kabir kici ina mutanen rasulullahi kafi kabir kici zuwa inda za ka shiga yawma yati kullu unasin bi imamihi ran ta kiya kowa shi da liman da shi za su ga wurin zaki a gama a gama kungiyar da kake ciki duka cikin su za ka tashi kungiyar da kake ciki duka shirya to ka san kungiyar da za ka shiga in dai kungiyar da ba la ilaha illallah za ka fito ba kala hali annabawa da ni uku da goma sha uku da aka ba su da tafai aka aike su ne suka je suka gaya mutanen su jeri la ilaha illallah la nahiya ke ko
za mu kwatanta mu kwatancin matan annabi Ibrahim ya tafiya ya kai Najeriya. Ba mu dusa ga inda suka rubun ne ya tafiya ya zo nan Ghana din za ku mu. Sannan shi Allah ya dauko mu annabi Ibrahim Jibril. Ya Ibrahim za ka kada bawa na da cikin ruwa mu yi maka. Ya annabi Ibrahim ya rusuna ubangiji na ne ni na yi kasa ne bi sai ya yarda da kai kada ita ka da ya imani ni annabi ka. Yasa mun ba hana shi ruwa to ka san yadda za ka yi da ni ran ka kiya. Ibrahim shekaran 60 za ta wata 70 bai bauta na yana bin wani na ina cin da shi ina shayar da shi kake cin da shi kake shayar da shi za ku shi da kin ruwa bai kada ta da la ilaha illallah ba na sai bai yadda da ni ba balle kai lokacin maza kare ka bashin ruwa shi annabi Ibrahim ya guda yana nan ba rusu ga yana da kamar shi ba mutum ya kike to tafiya annabawa da kamu ba dai ba annabi Ibrahim da bin shi da bin shi na bin hayi ne kamar shi ya sami yace ya Abdullahi kin tsaya hulul ma ta shi ka duba kace ya la da asha ma ma kin ka Ibrahim ina ka ta aso har ka baka sani da nina kana ce min ga ruwan sha ya ai magana ya zo min Ubangiji nan ne yake kira ka kabe shi ya ce maza ki je kan baka ba kana bin shi shekara 60 kenan za ku mun 70 kana ci kana sha ni ke ci da kai gashi don gongon ka dai tashi ka da fadin la ilaha illallah kuma da su Ibrahim rasulullah zan kashe ka da kishin ruwa maza bi je kan baka ruwa kana bi ka dai hankuri baba Allah zabi ka duwa ba shi ne shi ashhadu an la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa ashhadu anna ibrahim rasulullah to haka nan jama'a ba fada bane ba tashin hankali bane aljanna na Allah huta na Allah man sha fa yu'min wa man sha fa la yu'min Allah yayi gida aljanna yayi gidan huta fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir gidan wutar liman ada Allah ai asa Allah eh gidan aljanna liman ada Allah Allah sa mu cikin masoyi sa mu cikin masu bin sa da gidan mu cikin sabon sa barkatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai san ta ga farko wani mai din koko wal mustafa al mukhtar wa da mu'arab da mudmal أول مصطفى المختار على دمود مرين وكل وجزئ فا وسر ومزأي على لا إله إلا الله يا محمد رسول الله أول مصطفى المختار على دمود مرين وكل وجزئ فا وسر ومزأي على لا إله إلا الله يا محمد رسول الله كيف أقول لك ما قصيت ما هو المصطفى كين أزا ببن من الله الله يأزا بكم كنتك عن بواري تولن أزا ببن من الله خالد ونمري ما يا قصي نوعكم زجيانا دقيقينا da jirgin jikina da ruwan jikina da komi na zama shi ya zama ni ban ba wayar komi ban wayar gawa ba kuna ko dama na kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kulli sai ni zama kulli ya na wani rabi na duka na muhammad ya zama ni to haka ake bukata son annabi shige ka zama komin ka annabi muhammad sallallahu ta'ala alaihi ku lura da barka a zamanin gama masu kidi ga sunan iri-iri kungiya kungiya daban-daban ana wake ir ana yawan sarakuna mi ya dauki rasu ne suke jiri na masarafa to ina ka ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ba mai dawa an wani mai yabo da wannan yabe a wani ke gani mustafa mutta zababbin din na Allah annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda son ma da kike kare da gudumar ya tsayi dukkan zuciya ya na gangan jikina jinin jikina ko ina ya zama Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam
إذا دوه البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرأى ومنزل يا محمد رسول الله كما كما إذا دا دوه البدر ملت لذكره كنت درمه مجاله وطا انت والكيا تحس كتاب كدو الدنيا شنتنا hasken annabi muhammad ya dawo mintu da ita karkata hankali na koma kan cikin rasulullah in ga hasken da na watan da hasken muhammad ya rubi shi ya fita ya sa kana so kan annabi muhammad wa ne ne zin tima annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kai mamaki na'am wa ku ne wa adhkuruhu fi kulli mar'a wa manzari allah la ilaha ما كان أكثر من كركني ولي أدو دزع من كم كركن كم على بيعي إن قالوا ولا أبو يجلا جاءنا الدين دينا مسوان كذا نسكن غني كذا فلكن غني كذا كركن نعلم محمد يعني وأذكره عند أغاني وإذهلا مزاق فهو أمري مزاق ومزقري الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله أغاني ويسالا وأذكره في نفس مرأة ومنزلي الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله وأذكره إنا يوتنا عن محمد لوقت دموع أسكر كا suna waƙe suna jin daɗi da wasu rafunan duniya ko kuwa a wani ne aka zauna masoyi na yaba masoyinsa ko a wani da aka teburi aka ajiye halawa ababa masu daɗi ana kwakwada ana jin daɗi ana rawa to lokacin da nishe ta tuna annabi muhammad ya fi shi ya fi abin duk baki ɗaya abin da ake yi son annabi muhammad na gaban kome balle ma lokacin da na sa wani abu baki ina ci in soyayyen nama ne in soyayyen kwai in waga shi ne in mini abin da aka ci a gidari yin tun kiran annabi muhammad da yabon annabi muhammad ya fi shi daɗi sallallahu alaihi wasallam mazakun fa huwa umri mazaki wa sallallahu alaihi wasallam sarkin da ya kaga min baina fa huwa umri annabi muhammad shi ne rayuwa na shi ne abin daddare na shi ne abin kwankwada na shi ne abin so na shi ne mashigini na inda zan shiga dukkanin da su lai ni sallallahu alaihi wasallam kar ka samu ka ko kuma ka samu haka shi ne daga karamin kawai la budda an yi ka munkar wa nake abin haka ne ko ba haka ne munkar ya ga wani kiri sun shigo wa maraka wa malaminka nan ga ana bari wasu kare kake wa wai kabari an ce yana magana yayin ma mutum magana ko ba haka ba hadisi wai da ke ni la Allah ka karyata don Allah ta wa in li shay'in in la sujud bi hamdihi walakin la tafqahuna tasbiha kalan ba wani hadisi ne an wani ba qur'ani ma li shay'in in la sujud bi hamdihi duka komai na cikin sunan Allah habba annab dawud da sulaiman ne cewa kullum na mutaka kai uti na ni kullu shi duk sun duniya duk dabban duniya ne magana ni sulaiman ne na Allah ya sanar da ni to haka nan kuma kabari yana iya yin mutum magana eh amma bi izinin Allah lakin na kun da ta faru da tasbiha abin da suke fani ne ba ku ji ko ba ku ji hatta ta kalmin ka kana tafiya dip dip magana yake maka magana yake maka fardin da nake kowa maka duk annabi Sulaiman yana fassara mana abin da suke faɗa sun sayar da duniya eh har Allah ubangi tabaraka wa ta'ala cikin wata sura yana cewa ya ku waɗanda yake sun saye eh wa kullum mahshuran da kullum abba katara sun saye ummi ya jibal ummi ma dukkan wasu ku sheka da kuma ku hanka da Sulaiman dukkan da yake mu ne ka kaga ko kuma ne duwar wasu suna magana hatta dusin ka kai ka ke alhaji ko alhaji ya in umra ne kake hajji ne kike jamra dusi bakwai don kwaya bakwai don kashi da kyau
ranar tashin alkiyama in ba a karbi halinka ba kai sababin watakila saurin wani shiga wuta ya zo har ɗan kirkirin to za a tina shi gidan wuta duwar ba su yi bakwai don sun je kofin wuta bakwai jahannama sa'ira sakara hawa kudama laza na jabim su je su tarbatin kofa inda aka je duka zaɓi daga shi aka zaɓi su ya tare inda zaɓi daga kuma daga shi aka zaɓi su ya tare dusin na jabra kenan ya sa masallaci kuma da kuka gani ana yawan zaɓi biyu inda ka saya ku kai na da fiya ke ne karanta ta a kira ya sa ka kuma masallaci saya na kai na ka saya na kai na sannan a zo a yi sallar farilla a kai a gani ko ku da shi shi ya ce أذكره عند البلاء ونكيده وأذكره عند البلاء ونكيده لأن كنا وعد أن نبي محمد عند البلاء لو كنت أقول البلاء إن كان من فيوني والمسسراني ولد أمواني شيرتنا برسول الله ونكيده لو كنت أقول أين البلاء تقوك بغرينا لنسكب بل ومشيرتنا برسول الله إلا أن رسول الله هو باب الله kini ba duk kofa na ubangiji ga safi ga daki ga gida ke ka manta da safi ka wani wuri ka ya kashe daki ya an fasa saboda yin manzo Allah shi ne ta hutu ati shi ne makomin duka mabudai na alherin ubangiji ta baraka wata wa azkuru fi ghaibati misla mahdari wa azkuru fi ghaibati summa mahdari haka nan kuma ni ban mantuwa da manzo Allah lokacin da na bar Madina kawai إن تعالى علينا جميعا نيل رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا لكم إنكم وأمدين كولا نيل رسول الله صلى الله عليه وسلم كو إنانك كو إنا ليش قدي إبراهيم بل كنا وعد كو أتي على محمد صلى الله عليه وسلم يسا قبل ما أنت رانتاه القيامة وري تيوري مقول مجيولا عن نبي مون يكي نما نتكا إناني مجيولا عن نبي إبراهيم يكي نتكا إناني مجيولا عن نبي موسى يكي نتكا إناني ku je wurin annabi isa ce ban ba ta muku lokaci ku je wurin muhammadu annabi sallallahu alaihi wasallam za a je ka a je wurin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ana da ni awwal da wannan rana ni awwal da rana ni ke da wannan rana Allah ma ke wala sawfa yudika rabbuka fatarka ko ba sun kullu aban bismillahir rahmanir rahim wa duha wal layli idza saja ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فتردى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فأحدث ولسوف هنا ولسوف هنا ولسوف يؤتيك na baka ceto in baka ceto in baka ceto aka ce eh ya ya Allah ta mutu al'ummu ba Allah ta mutu masu wanda annabi ya ce su Allah ba mu zaman lafiya din musulunci Allah dauke ka kan kawar ci wannan su gane addinin su kama Allah mu duka ya tabbatar da mu wannan su gane addinin ba Allah kawo su gane menene la Allah menene annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mu da wurin zuwa shi gane gana lana wala ni gane abkiya lana wala ni abki abki da mulkiya amu muni ko ifki gana lana wala ni gana gana tamu ce muni ko gana eh ana ce duniya da su hali ne duniya wa madhar wa la akki ce duniya lailu ga wala haru dare da rana wa man nas su ake cikin duniya mu'mini da wanda ya kareta eh ko da shi ayyamu dahr salasa ko an ka duniya duka uku ne yo jiya da take ta komo eh yawmul mada wa yawmul antaki jiya ba ta komo yawmul ta saura ka san suwa za su kai gobe me ne ka san ke gobe sai to saboda shi ba mu da wani kuwa ke gane wurin ta miya kan shi ta ko ina mutanen kuma shi kwani da wani ina sarakuna ina attajirai ina sarakuna da aka yi ina manyan barayi manyan mashaye biya ina mumine nema mai neman wani sarki wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai ka kawo rigirji da duniya in kai da marabin duniya ba ce
rana ɗaya kai ma ɗin da suka tari na an ta yi da kai an sa na a ji a bisa ka abin da kaga dama ka ɗi fari wa ɗan ba ka ji ba ka gani ga gargara karya aikin ka gina ɗin da suka tari na ka tari samu takardar kwanciya rana ta bari in ka ɗi fari wa ɗan ɗan ka ma su jaban ga to samu na ɗan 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 domin Allah ta bari ko ta ala ya riga ya ce kiraman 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 kati ya alamu da ma na tawalu ma yan bisnin kawalin da dai rakibun ajin kiraman kati ya alamu da ma tawalu ina duniya muna da right fire muna da access to ana right wallahi muna right kana mutuwa kullu insani alzamnahu qadirahu fi ulqi wa nukhri lahu yawm al-qiyamah kitaba al-kitab al-mabura ikra kitabaka kama bi nafsika al-yawm alayka hasiba man yahtada wa inna ma yahaka li nafsi saboda shi kana mutuwa ne ka wanka ana sa maka ne ka fani ana sa maka aiki kirkin ka ko mugun aiki shi ko ya ka da shi za ka tsari tsura ne ka fani kamar ya amal قال الذرة خير يرى ومن يعمل مثقال ذرة شر يرى كبر شيء ذاك كبر سنة وشيكا كبر سنة وشيكي كتير ما كيوا سواء ما عندنا كيوا قادنا ذاك شيء كبر ولا عندنا هو عندنا ما هو هو فعلا سيره من الكتاب عندنا سامح كار إيمان بنا آتينا في الدنيا حسنة بنا آتينا حسنة وبنا آمين بنا آمين بنا الصلاة على النبي الكريم. اللهم صل وسلم.